wani ce Allah kamala naji an ce mani baya bata sallah kuma fitarsa ko me fitarsa inda a jikin kaya ne to shi ai mani da shi Allah ya kera mutum kuma Allah ya ce walaqad karramna bani adam mutum yana da girma a gurin Allah to yanzu asalinsa najasa ne ko asalin da aka yi shi mai tsarki ne idan ka ce asalin abin da aka yi mutum najasa ne to kaga ba ka girmama mutum ba ko babu inda annabi ya ce najasa ne babu inda Allah ya ce najasa ne babu inda sahabbai suka ce najasa ne amma in ya fita za a yi wanka amma Allah bai kira shi najasa ba najasa da bawali da mazi tunda su ba a halitta da su ba a yi da fitsari ba a yi da wadi ba a yi da mazi ba a yi da wadi ba a yi da jini waɗannan su ne layinsu daban amma shi kadai an ware shi malamai sun ce ba najasa ba ne na farko annabi ya kankare na biyu annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke Allah dan Abbas ya ce kankarewa da wankewa ya nuna ana yi ne dan tsafta kamar yadda majina ma in ta fito ake wankewa har kaga ba za a lafta maka majina ka tafi da ita ba saboda kazanta ne saboda haka wankin sa wanki ne na tsafta amma ba wanki bane na najasa wannan shine kauli rajihi akwai malaman da suka tafi akan cewa ko da shi ba najasa bane ai suna yin makotaka da mazi shi ko mazi najasa ne da haka a bashi hukuncin makocinsa amma mun ba shi hukuncin makocin ba gaskiya sai mun ga makocin tukunna